kuma wannan zarafi in yi Ubangiji Allah maɗaukakin sarki godiya domin jagoranci da shugabanci wanda yake yi mana a cikin rayuwa. Mun gode domin yanayin da muka samu kanmu, kamar yadda muka sani littafin Roma Sura 8:28 ya ce duka abubuwa suna aikata zuwa ga alheri ga wanda suke ƙaunarsa. Yana yi Ubangiji Allah godiya har wa yanzu domin shi abokin aiki babanmu Reverend Manakanti, daukacin dattawan Iglesia da dukkan membobi Ekwa Church da New Hausa Section. Muna godiya domin ƙoƙarin kowane ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya ba mu gamawa lafiya. Yau da yardar Ubangiji zan so mu buɗa cikin littattafan masu tsarki kan littafin maimaitawar shari'a Surar 28:15 zuwa inda zan tsaya. Babanmu da Allahnmu shugaban ban gaskiya mahaliccin sama da ƙasa, Allah ya kai halicci sama da ƙasa, duniya da dukkan abin da ke cikinta, abin da muke gani da ma abin da ba mu iya gani. Ubangiji na sama musamman domin wani lokaci za mu karanta maganarka a jiya gaskiya. Ruwan nan naka mai tsarki Ubangiji ya fi tare da mu a cikin sunan Yesu. Mun gode domin ka jiya domin kamar sadaukar Isa Almasihu Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Amma idan ba za ku yi biyayya da Ubangiji Allahnku ba, ko kuwa ba ku lura kuka aikata umarninsa da dokokinsa waɗanda nake umartar ku da su yau ba, to dukan waɗannan la'ana za su auko muku su same ku. La'anannu za ku zama a garin a gari da karkara. La'anannu ne kwandunanku da makwaɓan ƙullunku. La'anannu ne 'ya'yanku da amfanin gonakinku da 'ya'yan shanunku da 'ya'yan tumakinku da na awakinku. Aya 19, da la'ana za ku shiga da la'ana kuma za ku fita. Ubangiji zai aiko muku da la'ana da rudewa da damuwa cikin dukkan abin da za ku yi, har ya hallaka ku, ku lalace da sauri saboda mugayen ayyukanku. Domin kuma kuka rabu da ni, Ubangiji zai aiko muku da annoba wata za ta manne muku da cinye ku cikin ƙasar da za ku shiga ku mallake ta. Ubangiji zai buge ku da ciwon kuka da zazzaɓi da ciwon kumburi da zafi mai tsanani da fari da burtuntuna da funfuna, waɗannan za su yi ta damunku har ku lalace. Ubangiji ya sa karatun maganarsa albarka. Kan maganarmu shi ne mu dawo ga Ubangiji don samun warkewa. Ayoyin da muka karanta a cikin wannan littafi ayoyi ne waɗanda suke nuna mana wasu abubuwa dangane da yadda Ubangiji Allah ya tsara rayuwar ɗan adam. Idan muka fara karatu daga surar nan ta 8:14, za mu ga cewa ayoyi ne waɗanda suka yi magana a kan albarka, albarka, albarka ga 'ya'yan Ubangiji waɗanda suka yi masa biyayya. Abinda wannan ayoyi suke nuna mana daga 1:14, daga 5 zuwa inda muka tsaya, wato yana nuna mana cewa Ubangiji da ya halicce mu cikin siffarsa bai ba mu yi rayuwa sasukai kamar dabbobi ba. Ubangiji ya riga ya tsara mana rayuwa wanda idan muka bi yadda ya tsara ta, to za mu samu albarkun da ya zayyana su ɗaya bayan ɗaya daga su. Surar nan ta 28:11. Amma idan har muka kuskure muka zama masu rashin biyayya, masu bauɗewa ga umarnin Ubangiji da dokokinsa, to la'anar da ya lissafta daga 15 zuwa inda muka tsaya hakika za su same mu domin rashin biyayyar. Kazalika yau za mu duba waɗanda suke ƙere-ƙere bisa ga hikima da Ubangiji Allah ya ba su. Idan aka ƙere mashin ko kuma wata na'ura, akwai wani littafi da ake ce masa manual. Wannan littafin ya ƙunshi bayanan da za ka karanta ka shiga cikinsu. Waɗannan bayanan su ne za su taimake ka iya sarrafa wannan mashin ɗin yadda ya kamata. So haka yake, Ubangiji da ya halitta mu
a cikin sukkarsa bai ban haka ba ya ban mu da maganar sa wace ita ce za ta yi mana jagoranci a cikin tafiyar mu da shi wanda idan har muka bi yanda ya tsara mana a cikin wannan manufa wanda shi shine maganar Ubangiji to hakika za mu zama da albarka amma idan har muka kangare muka kiyin biyayya da umarnin da ya bamu to lallai za mu kawo da anan da ya shimfuda daga wannan ayoyi na 15 zuwa inda muka tsaya now akwai wasu batutuwa da ya kamata mu duba su guda uku yau duniya gaba daya mun samu kanmu cikin rudani da tashin hankali sakamakon ciwon coronavirus ko kuma covid-19 mutane sun rikice masu shikima masu kudi masu kaifin basira duka kowa ya rikice sakamakon barkewar wannan annoba a cikin duniya now idan muka duba a cikin littafin Ishaya sura ta 59 daga aya 1 zuwa aya 5 wannan ayoyin sun tabbatar mana da cewa Ubangiji ba kuma bane ba kuma makaho bane idan muka shiga cikin ayoyin nan ayoyi ne waɗanda suke nuna mana yanda Ubangiji Allah yake da sakakken iko akan komai amma sai dai yanayin da muka bandare muka sa halin rashin biyayya yasa muke wahala kamar yadda muke fama da ita a yau duba ikon Ubangiji bai kasa ba har da ba zai iya ce to ba shi ba kurma ba har da ba zai ji ba amma laifofinku suka rabu tsakaninku da Allahnku zunubanku ne kuma suka sa ya juya daga gare ku don kada ya ji ku gama hannuwanku sun kazantu da jini yatsotsinku kuma sun kazantu da mugunta laifunanku kuma suna fadar ƙarya harsunanku kuwa suna fadar mugunta a aya ta 4 ba wanda yake kai ƙara ta gaskiya ba wanda yake yanke shari'a ta adalci kuna dogaro ga shaidar ƙarya kuna fadar ƙarya kuna daukar ciki na barna ku haifi mugunta kuna kyankyashe wankasa kuna saka da sakar gizo duk wanda yace wayayenku zai mutu Ubangiji ya sa karatun magana albarka na wannan ayoyin da suke abin da suke nuna mana anan shine Ubangiji cikin ikonsa ba shi da wata kasawa da za ta hana ya taimake mu yana da cikakken iko shi da halicci duniya babu wanda ya ba shawara babu wanda ya kawo masa gudunmuwa shi ba kuma bane ba kuma makaho bane har da ba za ka taimako mu ba amma abin da ayoyin da suke nuna mana shine laifofin mu sun raba tsakanin mu da Ubangiji domin hannun mu sun baci da jini bakunan mu suna fadan mugunta karerai ba ma shari'a ta adalci mukan saurari shaidu na ƙarya domin yanke shari'a kan zalunci wannan yasa Ubangiji baya jin daɗi da dukkan abubuwan da muke wannan zunubin shi ya raba tsakanin mu da Ubangiji yau yasa muke shan wahala Ubangiji Allah ya kiyaye har wa yanzu idan muka duba abu na uku wanda yake shine bacewar tunani akan kyakkyawar hanyar tsira tunanin mu ya bace sakamakon mun kauce mun bandare ba ma bin ainihin tsarin da Ubangiji Allah ya mana na rayuwa mun ga zabin dokokinsa da za su ba mu damar samun albarka mu samu warkewa a san mu yasa yau mun shiga wahala a cikin littafin Kidaya sura ta 28 daga aya ta 4 za mu ga cewar akwai wani lokaci da wani abu makamancin haka ya faru Ubangiji Allah ya shirya hanya mutane sun yi zulubi sun yi gunaguni sun yi Annabi Musa gunaguni sun tayar maka da hankali wannan dalilin yasa Ubangiji Allah ya bambaci zai suka zo suka dinga sararsu duk wanda mucijin da ya sara halaka zai ganin yanda mutanen nan suka fara mutuwa hankalinsu ya tashi suka dugo gurin Musa suka ce Musa je ka yi roƙo domin mu domin za mu halaka so Ubangiji Allah ya ba Musa oda cewa ka yi macijin tagulla ka sarka bashi a gaba akan dirka duk wanda macijin ya tsara in yi duba ya ga macijin nan akan dirka zai warke praise the lord now abinda ayoyin suke nuna mana shine babu wani
magani na dukkan wata damuwa da dan adam zai samu kansa a ciki idan ba Ubangiji. Ubangiji yayi wannan ne, ya musalta mutuwar Yesu akan gici. Duk mutumin da yake son samun ceto, duk mutumin da yake son markewa, duk mutumin da yake samun yake son kwanciyar hankali, idan ya daya kai ya ga Annabi Isa Almasihu akan giciyar nan, ya gaskata da nima da gaskiya zai warke. Na mun yi zunubi, mun samu kanmu a inda muka samu kanmu yau, mun ruɗe ƙasa ta rikice. Abu ɗaya da ya kamata mu yi shi ne mu yi yadda kamar yadda ‘ya’yan Isra’ila suka yi, suka gane kuskurensu, suka zo suka roƙi Annabi Musa suka ce, ka roƙa mana Ubangiji domin ya kai da wannan annoba. Na tabbata, na ba da gaskiya, idan har yau za mu durƙusa mu yi kuka mu nuna cewa mun gane zunubanmu, mun kasa, Ubangiji zai ci mu daga sama, zai kawo mana ƙarshen dukkan bala'i da muke fuskanta. Kusa ga gigito da muka samu kanmu, ‘yan uwana maza da mata, ina so in jawo hankalinmu da cewa yau idan muka dawo ga Ubangiji, maza da mata, yara da manya, ‘yan siyasan shugabanninmu na addinai, ma’aikata na kowane ɓangare, na tabbata idan muka dawo wurin Ubangiji, muka gane mun yi kuskure, mun yi zunubi, Ubangiji zai gafarta mana zunubanmu, zai kawo mana ɗauki, zai warkar da ƙasarmu. A cikin ƙarƙarewa mu ruwa wannan lokaci, wannan ciwon da ya shigo, kamar yadda muka ji labarin shi ya shigo, da yadda Ubangiji haka za mu ji labarinsa ya ɓace. Ubangiji Allah ya saurari kukanmu, warkar da ƙasarmu Najeriya da sauran dukkan ƙasashen duniya da suka samu wannan matsala a cikin sunan Yesu. Da dukkan dokar da gwamnati ta bada, ta bada ne domin tana son mu kasance masu biyayya da wannan dokoki, domin mu zauna lafiya, mu kasance masu haƙuri da junanmu yayin da muke zama a cikin gidanmu, maza da mata. Sa'ilin nan idan kana da shi, ka tuna da ɗan'uwanka a matsayinmu na ikkilisiya ɗaya kwacin da Musa section da sauran dukkan ikkilisiyoyi da ma mutanen da suke sauraro na, muna kira da babban murya cewa ‘yan uwa, mu dubi ‘yan uwanmu waɗanda suke cikin buƙata, mu taimaka musu, na tabbata Ubangiji zai samu mana albarka. Kuma waɗanda suke yi mana musamman da suke aiko mana saƙonni a cikin ikkilisiyar nan ta ikwa cikin Yausa section a duk inda suke a madadin shi Reverend da abokan aiki, muna musu godiya, bari Ubangiji Allah ya ci gaba da sa musu albarka a cikin sunan Yesu. Mun gode za mu yi. Mun gode maka Ubangiji domin kyakkyawan zarafi wanda ka ba mu na karanta maganarka a cikin gaskiya. Muna roƙonka Yesu Almasihu shugaban gaskiya, ba mu ikon yin amfani da cikin dukkan rayuwarmu domin a ce mu zama da albarka, kuma ka ce mana madalla bayan kirki. Barka Isa Almasihu shi ne Ubangijinmu da mai ceton mu.